wata wuta da kaji ana wuta Allah bai yi ta saboda talaka ba. In kaga talaka a wuta to kai ne kaje kawai ka shiga. Ai Hausawa sun yi wani hadisi amfanin zunubi. Hadisin waye an karbo shi daga Hausawa. Bahaushe ice an gafata malam ba kira me zai shiga wai. Duk abin da za a ci a iskancin to kai babu. To kaga mai kudi in ya mutu ya tafi wuta ya ci a duniya. Yanzu kamar irin su Alhaji Atahir Fafarawa tsohon gwamnan Sokoto da Allah irin wa'annan in sun mutu an kone su a lahira ai kaga su sun ci. Duk Afirka ba mai kudin su a duniya ma shine na 6 a kudi. Abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60 miliyan 1000 shine biliyan miliyan 1000 shine biliyan 1 biliyan 10,000 so 1000 shine tiriliyan. Kaga da Hausa ya zama malala gashin tankiya tiriliyan 1 kenan ko kuma malam da Hausa kenan. Wallahi abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60. Mota isa ya ka hawa tun da uwarka ta haife ka a duniya in ka taba ganin irin mota Fafarawa Allah ya tsina. Wallahi da ije da mota a rugungun bikin kamun kifi da ifakin da motar taron kamun kifin sai koma kallon motar. Ka je da motar ka kulle ka tafi kallon yadda. Mota ce da kwamfuta a haɗu wallahi kana tafiya kuna zance da motar na rantse da girman Allah. In gudu ya gudu ta ce a rage ni. Ta nuna ma kwana ta nuna ma rami wallahi daga nan Kano in za ka Abuja in ka seta motar a kwamfuta wanda za ka je gwasa in bayanan za ta gaya ma in ka yi baki ta ce bayan mantawa mun yi baki ko fashi da makami ake motar za ta ɗauko hoton ɓarayen ta sa ma akan sikiron ta ce fashi ake sauran kilomita ka za mata da ɓarayen da kwamfuta take yi. To kai talaka fa da za ku ɗane hayas nan madan nan mai rake a ce so ka duwawanka musamman kuma iyayenmu na ƙauye a ɗebo su a kanta nan da ke nan kwandon kaji nan turmi wani idan nutu sakana Allah ya gaba a zo a firgice wanda ko a mace an ware ta talaka billahi lazi ko a mace an ware ta talaka. To abin da yasa aka ce talaka iba Allah tun daga bakara zuwa nasu ba inda Allah ya ce zai kode talaka in kaga talaka a wuta kai ka kai kanka. Yanzu ka kalle mu nan duk talaka duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan ya ji wa'azi ba wallahi. Kai mai miliyan 5 ma a faɗin ransa wallahi ba zai iya tsaya a nan ba wallahi tallahi ba zai iya tsaya ba. Yanzu wanda ya rike dan jarin 500,000 ma yan 500,000 mutum ya rike wallahi tallahi kallon banza zai wa mai wa'azi kuma ni inda na gode wa Allah da yake nema da yan kuɗi na wallahi tallahi duk abin da dan kasuwa ne ina da sana'a wa'azi sana'a ne duk annabawan Allah ba ci ma zaune. Duk malamin da baya sana'a ya ha'inci annabi Muhammadu. Ai mata albarkacin makaranta ayya duk wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shesu wanda ya fara fawa a duniya annabi Hudu fatauci sana'a ce ta manzon Allah kafinta annabi Nuhu kira annabi Dauda baban annabi Sulaimana awo annabi Yusufa kiwo annabi Musa duk annabawan Allah ba ci mazauni. Sayyidina Abubakar Siddiqu sahabi ne na annabi Muhammadu saboda imaninsa da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin imaninsa ya zana Abubakar Siddiqu sai ya rinja imanin mutanen duk duniya amma tallar dabino yake dabino bai tsaya ci ma zaune ba bai tsaya rubutun sha ba ala gafata mala bai tsaya wani tsubbu ba duk sana'a suke duk annabawan Allah wata ran ma ya labto da binan za shi kasuwa sai ya gama da wani bayan hudu ya ce Abubakar ina za ka ya ce wallahi za mu tafi tallan dabino ya ce to ka je ƙasa kaza duk duniya ba inda ake cinikin dabino yamama irin ƙasa ashe magunta yi masa ashe duk duniya ba inda dabino yawa duk ƙasar dabino ce. Sayyidina Abubakar Siddiqu da ya ji haka da raƙuma 6 ne sai ya dado 9 alhamdulillah 15 wallahi da ikoda saboda tsabar dariya ba yahuda sai da ita tsura
sayyidina abubakar sadiku kwana ina tafiya iwuni ina tafiya Allah sarki yana zuwa gare ga ko ina bashiyar dabino duk gashi nan akwata wai karfin hali in ji hausawa barawo da me da sallama sai ya shiga gari jama'a sai dabino a sai dabino jama'a wani makaho ya tuntsire da dariya ya ce abawala ka ce dabinon bude ido sayyidina abubakar sadiku ya ce a na bude idon ne ka ce bismillah ka ce dabinon idon ka bai bude ya ce yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na ido na zai bude ya ce da izinin mai hasken rana wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idansa ibudi makahon ya haka ya ce a ni ne kuwa yi rawa kan ajima makahon ya shiga gari jama'a ko zo ga dabinan bude ido kowa ya san ni makaho ne kan ajima an sai duk annabawan Allah ba ci ma zaune ita kwa lahira duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki sallah dan Allah azumi dan Allah ka bi uwa ka bi uba ka bi tafarkin annabi Muhammadu ba garaya ba goge ba mp3 ba dindifa ba da mangirke ba jauje ba ka kallon bal ba ka da talabijin ba ka da bidu to ka tsira a lahira yaro na gaba isa ganna saboda darajar annabi Muhammadu na baro ta yaro dan tsuguna saboda annabi Muhammadu duk wanda ya mata ina kallon talabijin ko ya mata ina kallon bidiyo amma malamai sun mai da bidiyo da talabijin kamar ganga ka san ita ganga an ka siyo ta baka da alhaki sai ka kida ta zama ganga yanzu da zaka je ka siyo ganga in ta kai girman abin wayan nan baka da alhaki to ai baka kida ba sai ka kida ta zama ganga yanzu mutumin da na'am mala ya gida ya aika na gode mala alhamdulillah yanzu mutumin da ya je isiyo talabijin da bidu ya ajiye a falansa sai ya je isiyo kaset din malam Jafar na wa'azi ko kuma isiyo kaset din malam Pakistan na wa'azi ko isiyo kaset din malam Nasiru Kabara ko isiyo kaset din Kasuwi ne ko isiyo wa'azin Bello Mai Tama ko isiyo lacca ta malam Ibrahim Alzazzagi ai kaga yayi saboda shi wa'azi ba ruwanka da aqida ko kare ka ji ina wa'azi da ya ka ji wa'azi hani dan kaza ne yake wa'azi ne ko kare ne kaga ya tare jama'a ina wa'azi ba ruwanka da aqidarsa tsaya ka ji wa'azin zai ma amfani yanzu mutumin da ya sayo kaset din ya siyo kaset din wa'azi ina bi ka ce da shi kafiri amma yanzu mutum ne sai ya siyo talabijin da bidiyo sai kuma ya je ya sayo kaset din wasan kwaikwayo la ilaha illallah wata dankareriya nan din nan wani haka nunin ne a tsaye balakakkiya ta sa riga iya nan ta tsame ana ganin shatin dress ɗin ta tsame rigar ana ganin kawunan nuna inna lillahi yanzu da kaga ko yaron yin aka aika ta tafi makaranta ko ta tafi ɗiban ruwa a famfo za ka ga tana tafiya tana yaban annabi Muhammadu ya bar mu hijira ta goma ya koma ga sarkinsa mai kaddara da za ya cika sai da ya yi jawabi yana ta su'ali ga mai ɗaukaka a can Aisha ta ji ya bar kalami ta dafa shi sannu tana girgizawa tana ci da shi sai ya bi kada ka kyale ka dube ni ya shugaban annabawa ba da daɗi ba to kaga duk sun manta sai dai kaga yaro ina ci amsa na yi kira na ya ci abar yabo na kadda ki ci na yi katsanan danta wani zai malamin nan mugun ɗan iska ne gyaran garaya nake wallahi Allah gafata mala to ashe kaga ita talabijin da bidiyo ba haramun bane yanzu mutumin da ya siyo ganga ka ce da shi kafiri sai ya kiɗa ta zama ganga yanzu da za ka je ka siyo ganga ka sako ta a buhu ka ɗaure ta a buhu ba ta ce girin ba ta komai ba ka taho da ita a hankali ka zo ka ajiye ta a gidanka ya baka da alhaji amma ko ka dangane ne ya marmaso kasa ganga ta ce kwan to ka zama tsinan
duk yaro isu gunna saboda darajar annabi Muhammadu. To shi yasa aka ce talaka ibal, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin annabi Muhammadu. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, budal'yan, foma, bai ji daga rama gonaki, zabi, agwagi, flat, opciya, duk tara gob, continuous discussion, final discussion, foma, jin rafo, murado,